Sharhin fin ɗinmu na yau kashi na 27 zai tashi ne akan fin ɗin PK, fin ɗin da ke cika shekara 9 da shiryawa a watan Disamba mai zuwa. An dai saki fin ɗin PK a ranar 19 ga watan Disamba a shekara ta 2014. Fin ɗin PK mai tsawon minti 152 ya kunshi taurarin 'yan wasa kamar su Amir Khan, Anushka Sharma, marigayi Sushant Singh Rajput, Boman Irani, Saurabh Shukla da kuma Sanjay Dutt da ya fita ta musamman a fin ɗin, inda Rajkumar Hirani ya ba da umarni. Biyo bayan nasarar karbuwa da fin ɗin 3 Idiot ya yi, darakta Rajkumar Hirani da marubuci Abhijit Joshi sun sake shirin aiki tare na ƙirƙirar wani labari da wani mutum zai iya shiga cikin tunanin wani mutum kuma ya yi aiki da shi, inda suka share tsawon shekara guda suna ƙirƙirar labarin, sai daga ƙarshe suka fahimci cewa labarin da suka ƙirƙira ya ci karo da labarin wani fin ɗin Amurka mai suna Inception da aka saki a shekara ta 2010. Bayan sun kalli fin ɗin Inception sun cika da mamaki sosai, inda suka tabbatar wa kansu da cewa lallai an samu arbar tafo mu gama na ƙirƙirar basira da kuma tunani, inda suka jibge labarin a gefe guda. Amma bayan wani lokaci sun sake biyowa ta kan labarin, inda suka juya labarin ta wata siga daban cewar wani halitta za ta faɗo daga duniyar sama jannati. Da farko dai Imran Khan, wanda Amir Khan ya kasance kawunsa ne da zahiri, da kuma Ranbir Kapoor su aka ayyana akan za su fito a rawar ɗin Sushant Singh Rajput, amma hakan bata samu ba, inda Sushant Singh Rajput ɗin ya karɓi fin ɗin kafin fin ɗinsa na farko Koyi Poche ya fita a shekara ta 2013. A shekara ta 2011, darakta Rajkumar Hirani ya sanya wa sunan fin ɗin Tali, daga baya kuma shawarwari suka yawa aka canja shi zuwa Ikta Tali. Amma bayan an fara ɗaukan fin ɗin na PK, aka samu labarin fin ɗin Salman Khan mai suna Ikta Taiga ya fita, don haka aka canja wa sunan fin ɗin da PK domin a bambanta daidaiton sunansa da yake shigen kama. Kalmar PK dai za ta iya ɗaukan fassarar sakarai ko kuma bugagge, inda kamfanin fassara na Algaita suka masa suna da gaskiya ɗaya ce. An kashe kuɗi kimanin karo 122 yayin shirye shirin fin ɗin PK, ya kuma yi gaggarumar sa'a, inda ya dawo da karo 799.89 yayin cin kasuwancinsa, wanda kowane karo ɗaya yana nufin miliyan 90 a kuɗin Najeriya. Wannan adadin kuɗi dai sun kai fin ɗin kujerar koli, inda ya kasance shine fin na kolin koli da ya fi kawo riba a duk cikin fina-finan da aka saki a shekara ta 2014. Fin ɗin PK shine fin na farko da ya taɓa kawo kuɗi sama da miliyan 7 a tarihin rayuwar fina-finan Indiya, haka kuma shine fin na ɗaya da ya fara haɗa kuɗi sama da karo 180 a satin farko da aka sake shi a cikin ƙasar Indiya. Haka kuma shine fin na ɗaya da ya taɓa kawo dalar Amurka miliyan 47 a ƙasashen wajen ƙasar Indiya a cikin kwanaki 3 kacal. Ƙalubale da dama sun taso sun zagaye fin ɗin PK bayan an sake shi, inda aka zargi Amir Khan da cin zarafin addinai, musamman addinin Hindu na gunkin Shiva. Bayan sakin fastar farko, an zargi Amir Khan da laifin bayyana tsiraici da kuma yaɗa fasadi, saboda yadda a fastar farko ya fito zigidir tsirara sai wata rediyo kawai da ta ɗan yane al'aurarsa. Duk da cewar hukumar tace fina-finai ta ƙasar Indiya ta ba da satifiket ɗin ba da umarnin fitar da fin ɗin, amma wata kotu ta buƙaci a dakatar da haska fin ɗin saboda laifuffukan da ake zarginsa. Sai dai babbar kotun koli mai baiwa kowane ɗan Indiya 'yancin abin da ya so ya yi da rayuwarsa ta shigo cikin lamarin, inda ta baiwa fin ɗin koriyar sigina akan a ci gaba da gashi, kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, kuma kowa rai ya yi wa daɗi ya yi abin da ya so. Ƙungiyar malamai ta addinin Musulunci na ƙasar Indiya ta buƙaci a cire wasu sinasinai a cikin fin ɗin na PK, don kuwa ta ce kai tsaye ɓarna ce da kuma tsokano wasu addinai da ka iya tada zaune tsaye muddin ba a yi taka tsantsan ba. Shugaban addinan gumaka na ƙasar Indiya, Swanupanan Sarawati, ya ce ya ji mamaki sosai yadda cibiyar tace fina-finai ta ƙasar Indiya ta baiwa fin ɗin PK izinin fita, bayan suna sanar da ta'asirar da take cikin fin ɗin na aibata gumaka da kuma masu bautar gunki baro-baro ana kallo a fili. Sai dai duk da wannan ƙalubale da fin ɗin PK ya yi arba da su, fin ɗin sai da ya kwashe lambobin yabo barkatai daga alƙalaman manazarta, sannan a ciki ya hada kyauta mafi muni da sosa zuciyar mabiya addinin gumaka ta ƙasar Indiya, wato kyautar best fin da aka baiwa fin ɗin, inda bayan an sani cewa akwai cin zarafin gumaka da aka yi da kuma masu bautawa gunki baro-baro a fili, amma aka bawa fin ɗin best fin. Ku danna mana follows da likes, suna ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen sake kawo muku wannan shiri akai-akai. Ramas Azare kuke saurara. Ku biyo ni a YouTube channel ɗina mai suna Ramas TV.